أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أتكين إبا الله الله سبحانه وتعالى يا قرأ من الوقت تداما واندا زاموزو ونن تشانامو مي البركة شفاء التيفي مبادة وتفائدة وتا إن شاء الله al'umma suke da bukatun sa sosai da sosai a wannan lokaci ko in ce a wannan zamani. Allah subhanahu wata'ala kamar da yadda muka sani ne ya ba mu zuri'a ko in ce ya'ya kuma ya ce zai mana tambaya a kansu ranar tashin alkiyama, ma'ana ya aka yi maka tarbiyyantar da su da sauransu. To zamani dai ya canza, zaka iya ka ɗau shekaru da dama kana tarbiyyantar da ƴaƴanka, amma cikin ƙanƙanin lokaci Allah subhanahu wata'ala ya haɗa su da wasu ko ƙawaye ko wurin makaranta ko kuma wani abu, sai kaga tarbiyyar da ka daɗe kake badawa ya zo ya zama wani abu na daban, ko a saka su shaye-shaye ko kuma zinace-zinace, dai Allah dai ya kiyaye. To cikin hikimar Ubangiji a yau dai za mu ba da wata magani ne wanda zai amfani ƴaƴa mata, ƴaƴa mata da suke aikata zina. Wasu za ka gani intentionally ne, ma'ana da son su ne, wasu kuma za ka ga ba wai so suke ba amma kuma abin ya riga ya bi jikinsu, sai sun yi sai ka ga suna nadamarsa. Wata za ka ga budurwa ce, wata kuma bazawara ce, wata kuma ma matar aure ce amma tana aikata ire-iren waƴannan alfasha ɗin. To ba cuta ko kuma wata matsala da ba ta da magani, babu ita a duniya. So insha Allahu duk wanda yake da wani ko wata wanda suke fama da wannan, to a jarraba aikata wannan maganin, insha Allahu rabbi za a yi farin ciki da yardar Allah. Ga macen da take yawan zinace-zinace ko kuma zina a taƙaice, to za a nema mata abubuwan nan guda biyu, bayi da wahalan haɗawa. Idan aka je kasuwa gurin ko maharba ko kuma dai irin masu saida irin waƴannan abubuwan za a samu. Na farko za a samu kan kunkuru, iya kansa kawai za a samu, wanda ake kira a turance da tortoise ko, to za a samu. Sai kuma sai a nemi kan bushiya wanda a turance ake kira da hedgehog, to shi ma za a nemi kan shi ne kawai za a nema. Idan aka samu za a samu guri mai kyau sai a bushar, in kuma an samu bushashshen ne ma to fa lillahi alhamdu, in ma ba bushashshen aka samu to sai a samu bushashshen, sai a samu a bushar da su. Idan aka busar da su aka tabbatar sun bushe sosai da sosai, ko bushashshen ka siya to ka ƙara ba shi dama ya ƙara ɗan saka shi inda zai ɗan bushe ya ƙara ɗan bushewa, sai a samu a daka. Daka su za a yi guri ɗaya a tabbatar da sun zama gari sosai, sai a samu buta da ita wannan mai aikata wannan alfashan take amfani da shi, sai ana zuba mata. In ke ce ma kike da kanki kuma kike son Allah subhanahu wata'ala ya sa ki rabu da wannan masifar, to za ki iya ki aikata da kanki, sai a dinga saka mata a cikin butar da take yin tsarki da shi, za a ɗan barbaɗa a ciki. Insha Allahu wata daga ranar da ta fara, insha Allahu ba za ta ƙara marmari ba, marmarin zuwa aikata wannan albashin. Ko da kuwa ta kasance shi ne sana'arta, don akwai irin mata wadda za ka ga ta hanyar zina suke samun kuɗi, to insha Allahu in dai za ta aikata wannan, to Allah subhanahu wata'ala zai cire mata sha'awar yin aikata wannan zina ɗin. Za ta ga sai dai kawai ta yi ƙoƙari ta samu nata na halal, amma dai wai ka ganta wai ta je tana aikatawa a waje, to gaskiya insha Allahu. Wata kuma za ka ga zai iya ɗauka fiye da kwana ɗaya ɗin dai, amma dai an so a ci gaba har sai wannan wanda aka dake ɗin
garin ya ƙare. Duk sanda dai kawai dai ruwan kawai dai ruwan butanta dai kawai dai in dai za ta yi tsarki to ana so dai ya kasance akwai wannan garin da aka kan bushiya da kuma kan kunkuru da aka daka ɗin shi ne abin da za ta dinga yin tsarki da shi insha Allahu Rabbi. Idan da akwai tambaya insha Allahu za a iya ajiye mana a comment section ko akan abin da ake so mu yi magana a kai ko na magani ko kuma wani abu makamantan haka insha Allahu Rabbi mu kuma za mu yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.